Production. Duka mai sanka yaga ka koka zai shi kuma kinka ya gano shi hakan fara'a zai ki rike kauna na rike a hakan magaya zai duka mai nutsuwa a fagen so ma yaki zai zuciya ta fada a cikin ta fake ɗaya kamu an bara gyada a kamanni an gaza gano ra'ayi riga ni yanzu rabona na samu ki nake hanga ki aminta bikin ma'ayo mu haɗo zoga jama'a magana da ra'auran mu ki min yanga da gani sai dai aikan mu duka mai sanki ta makarya so da famin joni shi kuma mai kinki in so shi hakan ayyawa ne ki nake kauna na so ki maradin rai ke ce rike sirri na ki aminta mu zauna ya dace ko ina cuta na gano ki jiki na zai huce barcin soma na sanya kwakwalwa ta kauce kimin kallo na masoya za ni shige shauki zami rikici duk wanda ya ce mini in barki a cikin kalbi maganar da kika yi ce ta zauna bari yin zargi ba wacce na sa ta cikin raina ke nake ɗauki alfarma ki mini mai sona ki sakar ranki ki mini mahalli in zauna Allah masani ya san na so kyare oba na yo nazari na san bai ci gaba mai roba ki aminta da ni raina a cikin sarki tabbas ki kusanta da ni na roƙi hakan bana tilas ki fahimta da ni kyakkyawa ce ke ba cikas a cikin mata giwa kike kin fi gaban taiga shaida ta gari an gama akan ce min dace kimin uzuri na shaida muradin rai ke ce Prince Production.